Yamma. Tofa wata sabuwa an kasa samun daidaito tsakanin hukumar Karota da 'yan adaidaita a nan jihar Kano. Ku biyo mu a tashar mu ta Kukan Arewa TV domin jin cikakkun labarin. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar liking ga wannan bidiyon. Ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukan da tsarin mun dora. Mun gode masu kallo. Kira na zo na kai ta a fila ba mu ake gani muna bolin a kapela. Wannan mun designer haida suna saka fela la ka so gani ga Kasa shawo matsalar da take faruwa a nan jihar Kano tsakanin hukumar Karota da kuma 'yan adaidaita da suke birnin jihar Kano. Matsalar ta afku ne a yau safiyar yau, inda kowane ma'aikacin adaidaita ya tafi yajin aiki sakamakon wani haraji da gwamnatin jihar Kano ta sa 'yan adaidaita. Hakan bai yi wa kowa daɗi ba, inda 'yan makaranta da ma'aikacin gwamnati suke tafiya a ƙasa. To masu kallo, abinda muka kasa ganewa nan ne a yanzu dai an kasa shawo matsalolin. Tattaunawa tsakanin shugaban hukumar Karota wato Baffa Babban Dan Agundi ko kuma mace ta jihar Kano da kuma 'yan adaidaita. Hula baba zo ka kalli kaina na da hula mu suke kira gwanaye ko a filin kwallo buran mu Zakunta lamba da aka ce kowane dan adaidaita zai a amfanin jihar Kano. Hakan ne yasa suka tafi yajin aiki inda ake neman kuɗi kimanin naira 8,000 akan kowane dan adaidaita. Goma Karota ko kuma mace gwamnatin jihar Kano gaba ɗaya ta ke ta duba wannan al'amari, inda 'yan makaranta da ma'aikatan gwamnati har da 'yan kasuwanni suke tafiya a ƙasa. To masu kallo, wuri a nan burin kawai dai a duba al'amarin nan a gani. Gwamnati ya kamata a ce ta tsaya ta yi nazari a kan wannan matsalolin da suke abubuwa a cikin jihar Kano. hula kana da hula baba zo ka kalli kaina na da hula baba ina da hula. Kar ku manta masu kallo, muna tare da tashar Kukan Arewa TV. Ku danna mana subscribe kana ku taɓa mana alamar like ga wannan bidiyo. Ku danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin samun ayyukan da tsarin mun dora. Ku rubuto mana tambayoyinku ko wace ra'ayinku akan wannan labaran da muke kawo muku a takwas. Mun gode masu kallo. Baba ina jijjiga su yanzu ina fasa pause. Ya ne mun kashe ni ne na kunno za ku dandana mu wakokin ku ba a dino baba ni ma a danno jijjiga ne suka kunno ina tsalle a flow ya ne mu ne ake kallo.